a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Nan ma bautar Allah muka yi, saboda haka rayuwarmu gaba ɗaya mu ba mu da asara. Mu al'ummar musulmi waɗanda Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. جماعة منا تجونا مرنا منا وجونا مباركة بركة بس غبيوة تألا دزاب إيمو يهال التامو domin bautar tasa ya samu a jinsin da ya karrama na bani Adam, ya dauki imanin da musuluncin ya bamu da falalarsa ciki ba dabaranmu. Allah muna maka yabo, Allah muna maka godiya, kuma ya kawo mu lokacin cikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Muka zama mu al'ummar annabi ne alayhi salatu wassalamu. Allah ya karfafe mu, ya faranta mana rai da wannan nasi na alqur'ani cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mana ya al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kasance fiyayyar al'umma ukhrijat linnas, wacce wannan al'umma an fitar da ita domin amfanin mutane duka. Allah ya sada mu da albarkoki da alherai dan ba'awa na banza. Allah ya bayyana mana yadda aka yi muka samu wannan alherin. Sanadin wa'azi ne, ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da abinda aka sani cikin shari'ar Allah ku yi wa'azi. Wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana mutane abinda shari'ar Allah ta musanta ta ce ba daidai ba ta hanyar yin wa'azi. To jama'a, ku duba irin karuwar da Allah ya bamu ko a yau din nan da Allah ya kawo mu wannan babban birni namu na addini jama'are. Allah ya ji kan gwamnan banki, gwamnan Abdulkadir. Wannan mutum ya yi aikin da an zo sai an gani, kuma kun san dai ba a wanda banza kamar yadda na faɗa ɗazu. Tarbiyyar musulunci inda an yi ta, to sai an girbi alherin tun daga duniya har lahira. Allah ya ƙarawa mai martaba sarkin jama'are Muhammadu Wabe lafiya da albarka da alheri. Wannan masarauta tasa Allah ya ɗaga darajarta, Allah ya ba ku kariya da tsaro, Allah ya sa ya dawo gida lafiya, ya same mu lafiya da mu da shi muna wa'anda Allah ya wajin kai da rahama. To kaga da abin da kaga an yi, to Allah ya riga ya yanka mal lokaci, sai lokacin ya yi sannan a samu. Gashi shugabanmu na malamai na jihar Bauchi, Sheikh Sulaimanu Salihu Sulaimanu Ningi, ya ce mana mun wuce shekara 20 rabanmu da zuwa jama'a wa'azin ƙasa.